Headquarters tsaron Najeriya wato Defense Headquarters tana da sa hannu a kisan gilla da ake wa sojojinmu a Najeriya, kuma ministan tsaro General Christopher Musa yana da sa hannu a kisan da dogo gide wa sojojinmu a jihar Niger 36 cikin watan August 2023. Ina da hujjoji na shari'a akan abin da nake faɗa. Ɗazun nan nake gani ana ta alhinin wannan soja mai suna Kanal IA wato Muhammad hazikin soja gashi nan. Wato gaskiyar magana wannan bawan Allah dole sai mun gaya maka gaskiya. Maganganu da kake cewa ƙasa babu tsaro, duk wanda yake ɗan Najeriya ya yarda Najeriya muna cikin damuwa, musamman yankinmu na Arewa, yankin Maiduguri, yankin Taraba, yankin Jos, yankin Damaturu, Katsina, Zamfara, Sokoto, birnin Kebbi, wasu yankuna ta gefen Kaduna da wasu wajaje. Wayannan wajajen da na kira gaba ɗaya su ne Arewa. Idan ka cire garuruwan da na kira, to babu inda ya saura a arewacin Najeriya. Kuma duka wannan yankin suna cikin matsalar rashin tsaro. Da wannan nasa nake cewa maganganun da kake cewa arewa babu tsaro da gaske ne arewa babu tsaro. Amma a cikin maganganunku ko in ce maganganun da muke wasu lokuta akwai rashin adalci. Musamman akan wannan bawan Allah Siji Musa. Ban taba ganin sojan da ya bakin jini a wajen mu yan arewacin Najeriya ba irin Siji Musa. Lokacin da Siji Musa yake Maiduguri, duk wani dan cikin Maiduguri ya san irin gudunmawar da Siji Musa ya bayar, musamman ku je ku tambayi yan hunters da yan vigilante da duk wani jami'in tsaron da ke cikin Maiduguri zai faɗa irin gudunmawar da Siji Musa ya bayar ta wajen kawo ƙarshen ta'addanci a jihar Borno. Yayi iya abin da zai iya, matsayin shi na wanda ba Allah ba, shi ma abin da zai iya ya kama gabansa. Siji Musa yana shugaban sojoji, a duk inda aka yi kidnapping ko aka kashe mutum, fitowa kai tsaye muke mu dora alhakin akan Siji Musa mu ce laifinsa ne. Siji Musa yau ya bar gidan soja ya zama minista. Idan aka kashe mutum ko aka yi kidnapping ko wani ta'addanci, karshe mu dau wannan laifin mu ƙara dora wa Siji Musa. Wai shin ina mutumin da ya hau kujeran Siji Musa a gidan soja? Me yasa idan aka kashe mutum ko wani ta'addanci ya fara a Najeriya ba za mu dauki laifin mu dora ma wannan mutumin ba, sai mu dora wa Siji Musa? Da yake kujerar shugaban sojoji, in an yi laifi mu ce Siji Musa. Yanzu ya bar kujeran ya koma kujeran minista, in an yi laifi mu ce Siji Musa. Shi kadai yake da alhakin ba mu tsaro a Najeriya? Shi kadai ne jami'in tsaro a Najeriya? Shi kadai ne shugaban wani irin? Kai da Allah mu zama masu adalci da Allah, kar haukar ta yi yawa mana. Ka kafa mutum ka ce iya da hannu a kashe sojoji, yanzu aka kama ka aka kai ka hoton hukuma ko kotu zaka iya kawo shaida? Ƙarshe mu za mu fito muna cewa justice for one, justice for one. Social media ba hauka bane fa, mu dinga faɗan abin da in aka kai mu gaba za mu iya defending fa. Social media fa ba hauka bane, ku dinga faɗan abin da in aka kama ku za ku iya defending din maganar da kuka yi. Yau ka buɗi baki ka ce Siji Musa na da hannu a kashe wane da wane da wane. Da za a kai ka gaban hukuma a tsare ka a gaban kotu a ce ka kawo hujja, ƙarshe ka fara dibi-dibi kuma a ci gaba da zagin Siji Musa a ce ya sa an kama ka, kuma kai ne ka masa ƙazafi. Ana ta'addanci don kuɗi ne. Yau Siji Musa akwai kuɗin da yake nema da har sai ya ta'addanci zai same su?